Ai, dole. Wata rai ki je. Ina nake. Kai, Bulara. Tashi kai. David. Ma fa ta sha kwalliya, kin sha kwalliya fa. Yula ba ga nan kuka shigar da ta ba. Ta sha kwalliya? Allah ta sha kwalliya tun fito. Da Lux. Sai wani famun mutane kake an ce maka ba a san ka dole ne su. Mare shi ki wuce. Allah malam ba ka da zuciya sai famun mutane kake na ce kada. Daga hannunki sosai ki kai kusan fuskar shi. Tashi da kai. Okay, let's go. Go.